maha'inci, mayaudari, azzalimi, macuci, maci amana. In Allah ya yarda wannan auren sai ya zama maka da sani a rayuwarka. In Allah ya so ya yarda wannan auren ba zai taɓa lasting ba. Insha Allah wannan auren. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ran ma da ya ɓaci. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo da dumuduminta, za ku ga yadda wata matashiyar budurwa ranta ya ɓaci, ko kuma in ce wata mata ranta ya ɓaci akan saurayinta da ya ci amananta, inda kamar yadda muka fara sa muku, kun ji kaɗan daga cikin irin kalaman da take faɗa a kan shi. Hakan kuma ya biyo baya ne sakamakon cewa ta samu labarin zai yi aure, wannan auren kuma ba da ita zai yi ba, bayan sun ci soyayya da wasu alƙawura da wasu abubuwa wanda dai in kun biyo cikin bidiyon nan duka za ku ji menene ya faru, inda kuma daga ƙarshe sai ya zama ba ita yake son ya aura ba. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji daga nan abin da ya faru. Kawai dai abin da muke buƙata yanzu ku yi mana like akan wannan bidiyo, sannan ku mana sharing. Bayan kun saurara sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. An ce za ka yi aure. Za ka yi aure ka ce? To Allah ya sanya alkhairi. Amma da alkhairi da shari duk wanda ya shuka sai ya girba. Alfarmar shugaba yadda ka hana wani zauna, in Allah da kai ma ba za ka zauna ba. Allah sai ya ɗora ma musibar da ba za ka iya fita. Yadda ka hana wani farin ciki. Kulumbutun da ka je kai da munafunci da hasada da biye-biyen malaman ka da ka je kai. In Allah ya so ya yadda kai sai an maka. Kuma yadda ka ɓata ma wani rayuwa. Bija'i annabi Muhammad wani sai ya ɓata ma rayuwarka. Kuma in Allah ya so yadda ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Amma ire-iren kuma za masu yaudaran masu cin amanata. Ki gama soyayya da mutum tubbe da mutum yana matsiyaci. Ki gama soyayya da mutum sai ya zama mutum ya ci uwar shi ta ce ta mai auren dole. Ya tuntuna uwar shi ta mai auren dole ba saboda bai da kuɗi ko sai kaga ya zama mutum. In Allah ya da ai kana da ƙanni mata. Insha Allah sai maha'inci, mayaudari, azzalimi, macuci, maci amana. In Allah ya yarda wannan auren sai ya zama maka da sani a rayuwarka. In Allah ya so ya yarda wannan auren ba zai taɓa lasting ba. Insha Allah wannan auren ba zai taɓa lasting ba. Na sani ni ban taɓa sawa a raina zan aure ka ba. Ban sa ba, amma soyayya kowa ya san soyayya gaskiya ce. Saboda soyayya duniya ta gini. Na so ka tsakanina da Allah, na so ka tun baka da kosisi. Sai dan ka samu wani abin duniya zaka guje ni wannan duk bai dame ni ba. Na sani dan adam ne. Na je na yi magana mutane suna cewa Bakano ne. Quite alright, Bakano ne, cikakken Bakano kuwa. Uwansa duk dan Kano ne, cikakken dan Bakano ne. Saboda ya tafi ya je ya nemi kuɗi, ya samu kuɗi, ya yi arziki, Allah ya rufa masa asiri, yana kallon cewa ni ba level ɗinsa ba ne. Yes, na fahimci me kake nufi. Dama Hausawa sun ce ƙwarya tafi ƙwarya, in tafi akushi za ta fashe. Ni na so ka ba dan baka kana da wani abu ba, saboda lokacin da ya soyayya da kai ma in ba dan soyayya ko kuma mace wawiya bace, mace mahaukaciya bace, ba zan iya soyayya da kai a wannan lokacin ba. Bai kamata ma in yi soyayya da kai a wannan lokacin ba, saboda rufin asirin da ka samu yanzu shine ya ƙara buɗa ka kai kiba kai wannan, amma bai ci a ce na yi soyayya da kai a wannan lokacin ba. Zan aje hotunan ka wanda kake karami, wanda kake a shekarun ka lokacin baka samu kuɗi ba da wanda ka samu kuɗi. Mutane za ku min discuss akan wannan magana, za ku judging akan wannan magana. Amma wallahi Usman, na rantse ma da girman Allah, yadda ka sa iyayena kuka, yadda ka sa ni kuka, ka sa ni bakin ciki, na kwana na kasa bacci. In Allah ya so ya yarda alfarmar shugaba annabi Muhammadu, auren ka ba zai taɓa lasin ba. Insha Allah ku yadda ka ci amana ta, in Allah ya da sai an ci taka. Yadda ka ci amana wani ka ha'in. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da wannan lokaci. Na yi bidiyo, na san mutane sun ga bidiyon sosai. Alhamdulillah akan maganganun da na yi, na ga cece kucen mutane kowa da abin da yake faɗi. Wani yana faɗin mai kyau, wani yana faɗin mara kyau. So da wanda suka faɗa mai kyau da wanda suka faɗi mai kyau ba duka na gode muku, Allah ya saka alkhairi. Na sani na yi bidiyo ka kira ni kana ce min ka ga sakona, duk abin da na yi, duk abin da zan in je in yi, ba abin da zai
ba abin da zaka fasa. Dan ce na sani ba zan fasa ba, bana boka bana malam kamar yacce kake yi, na sani. Kuma in dai alƙawari da amana gaskiya ne, to in Allah ya yarda sai ya cika. Alfarmar shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya so ya yarda, bana boka bana malam, kuma babu abin da zan iya yi, ba kuma abin da zan maka. Amma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, yadda aka yi, yadda wanda ka sa yi kuka, yadda ka sa wani cikin kuka, yi kuka, yi bakin ciki, ya kwana takaici, yayi da na sani, ni ma kuma ka sa ni kuka. In Allah ya so ya yarda, alfarman annabi da alkur'ani, insha Allah wa'annan abubuwan sai sun cika. In Allah ya yarda so ya yarda, in dai alƙawari gaskiya ne, amana gaskiya ce. Hausawa sun ce tsafi gaskiyar me shi. To in dai alƙawari gaskiya ne, amana gaskiya ce, in Allah ya yarda Usman sai ya cika. In Allah ya so ya yarda, alfarmar shugaba fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah sai ya cika. Aure kuma Allah ya sanya alkhairi. Ai duk wanda ya ci amana aure ya tashi. Duk wanda ya ci amana wani, Allah sai ya tashi. In Allah ya so ya yarda, yadda wani ya kuka, fiyayyen halitta shugaba annabi ubanjan kai, astaghfirullah, babba bora ubanjan kai yasa ana tirka wai dan Allah jifresh Hassan Meko ba aminin jifresh bane ba? Haka ne, ban ga laifinsa ba. Wani ya so ka da kwana, wani da yini yake son ka, wani ya ƙi ka da yini, wanda shekara yake son ka. Wallahi Hassan Meko, ko ni ina goyon bayan aurenka da Nicki Minaj. Ko ni ina goyon bayan aurenka da Nicki Minaj. Ko ni wallahi ina goyon bayan ka da Nicki Minaj. In Allah ya yarda kuma abin nan sai an yi shi. Ka bar wannan dan hayya wanda bai san daraja aure ba. Ka rike matarka sosai. Abin da ya sanya ma ni na yadda, na dauka zancen mutane ne. Saboda na san ana bude feji da sunayen ku. Zaka ga an bude feji da sunan mutum da ya zama wani abu a TikTok. To wallahi tunda na ga da kai ne, daga account ɗinka ne, Real Hassan Makeup, wallahi tallahi na yadda. Yeah? Ai yiri. Dan ma ban iya guda ba. Yeah? Ashe muna da babban taro, muna da shagali. Wallahi tallahi Hassan Makeup, dan girman Allah kuma tagin Hassan Makeup. Dan Allah, dan annabi jama'a kuma tagin Hassan Makeup. Dan Allah kuma tagin Hassan Makeup. Zan zo in ci in sha. Zan zo in, inna lillahi wa ilaihi raji'una. Kai alhamdulillah, wani harin Allah baiwa ne. Dan Allah, dan annabi, masoya manzo Allah, masoya annabi, masoya Hassan Makeup, kuma tagin Hassan Makeup. Na gode maka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, kuma duk a gurguje faka wata jarumar solo ta sheke dadaranta a yayin kishi. Maza sai ku ankare, maza mara jin magana, masu biye da tsome sai a kiyaye. Ga wani dai can ya kwana, kiyamarsa ta tsaya, ya wurga ta kashinsa arewa, sakamakon dadaransa kishi ya sa ta sheka shi lahira. A nan sai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah ya ji kanshi, ya gafarta masa. Gani ga wane ya zama gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. A wannan kenan. Idan kuma muka shiga ɓangaren jaridu, za mu fara da wata fitaccen jarida a nan ƙasa Najeriya, inda ta rawaito magana akan 'yan ta'adda, wanda ake kiranta da Ayau News. Wannan jarida ta Ayau News ta ce, da ɗumi-ɗumi, ba mu tsoron yaƙi da gwamnati, in ji Bello Turji. Daga Ayau News, Sadiya Yusuf ta wallafa wannan rubutu, inda suka ce wani bidiyo da ke
ake zargi na shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda ya ce ƙungiyarsa a shirye take domin tattaunawar sulhu da gwamnati ko kuma ci gaba da yaƙi. Turji ya yi ƙirarin cewa mayaƙansa sun kai hare-hare kan jami'an tsaro a wasu sassan Sokoto da Zamfara, yana zargin jami'an da kashe mutane yankunansu da kuma ƙwace musu dabbobi. Ya ce idan gwamnati tana son tattaunawa, mu ma a shirye muke, idan kuma yaƙi ne to mu ma dai a shirye muke. Sai dai har yanzu hukumomin tsaro ba su mayar da martani kan iƙirarin nasa ba. Shin menene ra'ayinku? Ku gaya mana a comment section. Da haka a mana liking, a mana sharing, sannan ku mana subscribing. Mun gode. Mu je zuwa. Idan kuma muka dawo shafin Mai Biredi TV, za mu ga wani rahoto da ya rawaito mana mai muhimmanci, inda ya ce dakarun Operation Fansan Yamma sun ceto mutane da aka sace, sun hana hare-haren 'yan ta'adda, kuma sun kama masu laifi a jihohin Kaduna da Zamfara. Dakarun sashi na 1 da sashi na 2 na rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma Operation Fansan Yamma sun samu gagarumar nasara a wasu hare-hare da suka gudanar bisa sahihan bayanan sirri a jihohin Kaduna da Zamfara, lamarin da ya nuna ƙudurin rundunar na kare rawuka da dukiyoyin al'umma tare da hana 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka samun damar gudanar da ayyukansu. A ranar 18 ga watan Yuni, shekara ta 2026, dakarun sashi na 1 sun yi gaggawar amsa kiran neman taimako bayan samun bayanan motsin 'yan bindiga masu ɗauke da makamai a wani daji da ke Kerawa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Bayan sintirin da suka yi cikin gaggawa da ƙwarewa, sun ceto Mrs. Bilkisu Hayatu mai shekaru 38 da kuma Mrs. Habiba Sadisu mai shekaru 30 da jariri Abdulmutallif Sa'idu mai shekara 1, wanda 'yan bindigan suka yi watsi da su yayin da suka hangi dakarun suna motsawa kusa da su. Nan take aka kai waɗanda aka ceto zuwa asibiti kula da lafiya na farko da ke Kadage domin samun kulawar likitoci. Binciken farko ya nuna cewa an sace su ne daga ƙauyen Kajanjere Tami da ke birnin Yaro a ranar 17 ga watan Mayu. Shekara ta 2026, kuma ana kan hanyar kai su maɓoyar 'yan ta'adda a birnin Gwari kafin dakarun su kawo musu ɗauki. A wani samame da aka gudanar da sanyin safiyar rana ta 20 ga watan Yuli, shekara ta 2026, dakarun sashi na 2 tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun daƙile wani shirin harin 'yan ta'adda a ƙauyen Gamdanda da ke ƙaramar hukumar Gumi a jihar Zamfara. Bayan samun sahihan bayanan sirri, dakarun sun kafa kwanton ɓauna a wajen garin Gumi, inda suka yi artabu da 'yan ta'addan, lamarin da ya tilasta musu tserewa cikin ruɗani sakamakon ƙarfin wutar da suka fuskanta.
binciken da aka yi binciken da aka yi bayan harin ya kai ga ƙwato makamai, alburusai, babura guda 8 da kuma kayan abinci iri-iri, abinda ya raunana ƙarfin ayyukan 'yan ta'addan. Haka kuma dakarun sashi na 2 tare da jami'an Hukumar Tsaron Sirri ta Soji DIA sun gudanar da wani samame na sirri a jihar Zamfara wanda ya kai ga kama wasu mutane 4 da ake zargi da ta'addanci da kuma bayar da bayanai ga 'yan ta'adda. An kuma ƙwato kayayyakin da ake nuna alaƙarsu da ayyukan laifi yayin da ake ci gaba da bincike domin gurfanar da su a gaban shari'a. A wani ci gaba makamancin haka, dakarun sun kama wani da ake zargi da ɗan ta'adda ne mai suna Muhammad Mamman bayan ya kasa bayar da gamsassun bayanai game da kansa da kuma ayyukansa. A halin yanzu ana ci gaba da yi masa cikakken bincike a ƙaramar hukumar Maru. A nan kuwa dakarun sashi na 2 sun yi nasarar daƙile wani harin 'yan ta'adda bayan samun ƙarin taimako daga dakarun Bright ta 1 sun yi wa 'yan ta'addan mummunar illa kamar yadda tabon jini da aka gani a hanyar da suka bi wajen tserewa ya nuna. Sai dai abin takaici, jaruman sojoji 3 sun rasa rayukansu yayin fafatawar. Bugu da ƙari, dakarun sashi na 2 sun yi gaggawar kai ɗauki bayan samun bayanan sirri kan motsin wasu 'yan ta'adda da ke kan babura zuwa ƙauyukan Tudun Bired da kuma Badama a ƙaramar hukumar Bakura. Sakamakon sintirin yaƙi da suka yi cikin ƙwazo, 'yan ta'addan sun janye ba tare da kai hari ba, lamarin da ya ba wa dakarun damar mamaye yankin da kuma tabbatar da tsaron al'ummomin da abin ya shafa. Kwamandan Rundunar Haɗin Gwiwa ta Arewa maso Yamma Operation Fansan Yamma ya yaba da jaruntan, jajircewa da ƙwarewar jami'an rundunar tare da tabbatar wa al'umma na Arewa maso Yamma cewa za a ci gaba da kai farmaki domin tarwatsa cibiyoyin 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Haka kuma ya yaba da sadaukarwa da kishin ƙasa na rundunar sojojin da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa da al'ummarta. Rundunar ta kuma gode wa jami'ai bisa ci gaba da bayar da goyon baya da sahihan bayanan sirri, tare da roƙonsu da su ci gaba da kasancewa cikin shiri da haɗin kai da hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Aliyu Danja, Laftanar Kanar, Jami'in Yaɗa Labarai, Rundunar Haɗin Gwiwa ta Arewa maso Yamma Operation Fansan Yamma, 21 ga watan Yuni shekara ta 2026, shi ya wallafa wannan labari. Wannan su ne kaɗan daga cikin hotuna da za mu nuna muku na wannan samame da aka yi. Yauwa ga shi kamar haka, ga mashina da ake magana an ƙwato, ga wasu kaman nau'in abincinsu da huluna dai nasu, ga wasu abubuwan dai kaman cikin dare ne haka nan. To wannan shi ne a taƙaice, muna muku fatan alkhairi. To muna ga anan za mu dakata da wannan rahoto, don haka ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking, sannan ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Muna godiya sosai.
Allah ya bar zumunci. Mu haɗu da ku a karo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.